Gaskiya ne, an ɗaga wannan gagarumin taro na saukan Alkur'ani da za a yi, watan Quranic Convention kamar yadda suka faɗa. Kai ikon Allah. Yanda suka ɗaga abun kuwa, kamar yadda gidan jaridan Daily Trust ta wallafo a shafinta na sada zumunta, cewa wanda suka bada wannan sanarwa din ba sa so a sanar da sunansu kamar yadda suka sanar da BBC Hausa ta yi magana kenan. Wanda suke kuma ƙara nuna cewa ɗaga wannan Quranic Convention din mutane da yawa sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, a inda da yawa suna ta farin ciki na ɗaga wannan Quranic Convention din. Kai in ma kawai ce muku kusan mutane kashi 99 wanda na gani sun yi magana akan wannan Quranic Convention din, duka suna mutukan farin ciki na ɗaga wannan abin, a inda wasu suke cewa ai ya kamata tun da ma ɗaga, wasu ma suna tambaya me amfanin da zai kawo mana, wasu suna cewa in an yi Quranic Convention din zai kawo mana zaman lafiya na gefen tsaro a arewa, ko yan taron yan siyasa ne kawai dai za a yi a gurin. Kai ba za ka iya wa mutane ba, amma na kawo muku kaɗan kamar da kuke gani, gashi nan na sa muku comment section ɗin, mutane kowa na tofa albarkacin bakinsa. To Allah ya sa mu dace.